ịfụrụ ya emechaa ọpụrụchọ na ọ bụrụ na emetara ọ bụrụ ya bụ na nsogbu abụ ka Chineke nyere anyị aka n'aha Jizọs. Ana m achọkwa ka ndị otu anyị Mohammed Abubakar. Wannan madam kullum shekara tana gidanmu a kan mu zo mu haɗu dukanmu ɗaya ne a nan mama ɗaya baba ɗaya. Allah ya yi mu zauna ku ɗaya. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da abin da lafiya za ta shi. Allah ya ba kowa abin da yake so. Da hannu kuwa. Farko Allah ya miki albarka. Hannu da kokari. Hannu da kokari. Ina za mu hannuna zama ba yaranmu matan mu suke miki mun gode. Allah ya kura miki. Allah ya kura. Amin. Abin da muke zaye da kullum shekara ya kai shekara ya kusan goma kullum Disamba ya ta kira mu. Mu zo ta ba mu zara ba mu lokacin riga ne shinkafa ne kuɗi ne duk ta ba mu. Mun gode Allah ya ba mu sa'a mu nan. Ba kowa abin da yake so. Mun gode Allah ya taimaka. Amin. Amen.